Mutane da yawa ba su san da cewa akan FL Studio za su iya neman tempo ɗin waka ba, wato guduwan waka ba. Artist ya zo maka da waka ko kuma ya zo maka da kiɗa, baka san guduwan kiɗa ɗin ba. Mutane da yawa suna amfani da wani abu da ake kiransa virtual DJ. So, misali idan in baka da virtual DJ, ya za ka yi ka samu wannan tempo ɗin wakan ko kuma wannan guduwan wakan? Bari in nuna maka yadda za ka yi ka sami wannan guduwan wakan a cikin FL Studio. Idan in kai right clicking akan tempo ɗinka, sai ka je tempo tapa, sai ka clicking ɗin tempo tapa ɗinka. Amma kamun mu yi wannan, bari mu ji tempo ɗin da yake kan tempo ɗinmu zai yi daidai idan an muka buɗe metronome da waƙan da yake kai. Bari mu ji. Yau bikin manyan mata ake, wallahi amarya baya tafiya daidai, baya tafiya daidai. Amarya ta ci kwalliya. So yanzu muna son mu nemi tempo ɗin wannan waka ɗin. So bari mu yi haka, sai mu yi right clicking, mu je tempo what tapa, sai ka play music ɗin. Idan in ka play music ɗin, sai ka dinga tapping ɗin cue ɗin nan, kana bin rhythm ɗin wannan waka ɗin. Misali, bari mu je mu ga. Yau bikin manyan mata ake, wallahi amarya kin yi dace. Amarya ta ci kwalliya, ta sha lalle. So, mun ga mun samu tempo ɗinmu. Tempo ɗinmu yanzu is 105. To bari mu kunna metronome ɗin. Bari mu ji ko zai tafi daidai da metronome ɗinmu. Bari in ɗan cire tail ɗin nan. Aha. Yau kin zama tawa. Kun ji? Yanzu yana tafiya daidai. Kin ganki kwa kyakkyawa da waka ɗin. Cece. Babu. Sake jikin ki mana. Kun ji shi? So yanda ake neman tempo akan FL Studio kenan, ba tare da sai ka sha wahala kana tafiya ka je ko online ko kuma ka yi amfani da virtual DJ ba.